danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Sai gani tururi ne kawai yana ta fita luwe yau hayi gudu zamu muna kiran shi luwe tururi din nan saboda haka waɗannan yana da amfani akan yi shi da ruwa haka a yadda ka gan shi a nan sannan wannan muna kira shi jiko hausawa suna ce jiko amma yanzu zai jiko mu muna kira jiko. To yanzu ko za ku sa mana mu ga yanda yake? Yawwa zai sha yawa ya zama jiko za ka iya sha so kamar yadda ya riga ya bayana wannan jiko yana ba maza karfi ba maza kadai ba mata ma suna sha so mai son aiki in ya sha wannan jiko zai samu karfin aiki sosai kuma zai tsare ma mutum karfi a jikin shi ga cututtuka da ake da shi don waɗannan sun zama medicinal su ma suna da amfani magunguna a cikin jikunan mutane masu sha wannan jiko din kuma ana sai da shi ana amfani da shi ana yin kuɗi yawa saboda haka gashi nan abu mai sha ne mai daɗi yana